رمضان أتى والقلب هفى في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفى في حب القادم قد شغفا. أشكم مسلنتي وسما من خير الأشهر قد عرفا. فرحان ففيه زكا وسما من خير الأشهر. شنو أشكم مسلنتي شيء ني دي يكي أمس تنبوين دماس وغسك أيكو منا تعمل شك عبد الله عبد الله إمام أهل السنة والجماعة وقنا فالطف يا رب الكون بنا أذن mun musunduma cikin shirin ba za mu yada zango a zauren tunasarwa tare da Ammar bin Isa Hotoro. Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto ya ci gaba da cewa a cikin shahararren littafin nan nasa na duniya makaranta, littafin nan mai kunshe da dabin hikimomin wa'azantarwa. Dakta ya ce idan ka ga tururuwa ka dage kafarka don karkata ke ta, za ka gama da rahama Allah don ka ji tausayin wata halitta daga cikin halittunsa. To yaya kake ji idan ka tausaya ma ɗan adam mai daraja a wurin Allah? Ina kuma a ce wanda ka tausaya ma musulmi ne mai fuskantar gabas yayi sallah? Da haka shi ma Aliyu na Mangi, Allah ji kansa da rahama, yake bayyana mana halayen manzon Allah har ya lissafo mana ma da tausayi. Ya ce annabi shi mutum ne mai hanana gun musulmi ba hiyana, zuciya ta sa ga i'ana ga kiyayewar amana, shi bai ba saba alkawal ba. Ya Allah ka samu dinga jin tausayin bayinka. Bashi jalal don Allah kai mutumin fatawa. An gaida dan mutanen Hotoro. To mai sauraro kai tsaye ba za mu je ga tambayar mu ta yau. Mutum ne ya tantance kara masa matsayi a wajen aiki, amma ba kara masa ba har sai ya bada wani abu. Shin ya halatta ya bayar? Ramadanu ata wal qalbu hafa. Ramadanu ata wal qalbu hafa. Shahrul Qur'ani wa shahrul dhikr wa du'a'ud dari'i 'inda al fajr. Shahrul Qur'ani wa shahrul dhikr wa du'a'ud dari'i 'inda al fajr. Wa ghanimatu khairin tul al 'umr rahmaka ilahi ya dhal amr. Wa ghanimatu khairin طول العمر رحمك إلهي يا ذا الأمر. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا. شي زما ضرورة باين دي زي جن زي كتو إباس دي سنة على يايسا. نعم عندي إمام سنعاني يفدا ونا تو بعد رشوان لأت إني مي باير وادي مي كربا كما با من دروشي كسامشي ونا مالن كربا. نعم كادو بحالي دي مكي تكين زو babin da ya dukkuna gida da duk samu wallahi malam ba rashawan ba kuma ba shugabanni kawai suke yi ba gaskiya abun ne ya zama ruwa ruwan dare a kaban kowa da wanda yake aiki da wanda baya aiki abinda muka sha gaba da mutum bukatun sa kafin muka nema mai bada kudi wuce ko an je gushin gidan mai nan mutum sai hanyar da zai zaga ya bada kudi shi wuce ana so kowa ilalace ana ko su kowa isaba ma Allah ana so ko saba sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tafi ayi rayuwar dabba Allah kuma ba ruwansa da wannan to amma Imam Sanani ya fada cewa mutun ne kana da kaya ka shigo da kayanka an kwace shi kuma baka saba ma Allah ba zaka iya asara zaka iya shiga wannan buka bas da sunan Allah yayi duka anan muka zo karshen shirin amma da dukkan yan uwa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin Faisal Nasir Muhammad Ammar bin Isa Hotoro Muhammad Bashir Duwan da Muhammad Halibu Adam sai Cibiyar Bin Baz Islamic Foundation da ta dauki nauyin kawo hanyar shirya na gabatar Bashir General Sharfadi nake cewa Allah ya saka sa da mu alkhairin sa'a ne.